yanzu zaka ga mata da yawa masu kyawawan hali amma me yasa ba ku cewa kuna san su saboda ai sai mutum ya gani shi na mutum hali su kuma mata kuɗi yana da kyau mace a ce ta kame mara ta ji ajinta namiji ya ce yana son ta ba wai daga ina son ki to ina son ka ta biye mai ba ya fi daraja a ce ta yi shiru ta dan ja ajinta ma yawa wani ya faka kullum su yi to menene dalilin da na cewa mata suna yaudara maza kyale-kyale ne yake jan hankalinsu su cici suna son mata duba da in suka ga mace ta sha hoda ta ci kwalliya kamar makeup ɗin da ake yi da zamani da kuke yi yawa to ake yi zance saboda ku yaudare so haka ne shi kyau abu ne mai kyau gaskiya idan ka gani dole ka so so shi yasa ita mace duk inda take in dai tana da kyau to duk inda ta je sai kin ga an kalle ta kuma su kansu matan suna yin wannan kwalliyar ne saboda mu kalle su kuma saboda mu yaba kawai kuna soyayya kana son ta kawai sai ka haɗu da albashin ka kana bata saboda yaudara ba saboda ta yaudare ka ba a baka ba kullum sai ta gaya ma kalma ina son ka baby I love you kaza kawai sai in babu ita sai rijiya to ya kamata a ce kaga mun buɗe channel guda domin yin wa'annan kalaman mu ga iya mazan da za su dinga